kafin Rarara ya zagi Fantami ai ni ma ya zage ni. Ya zagi Ganduje, ya zagi Shekarau, ya zagi mutane da yawa a Kano. Mu da yake 'yan siyasa ne, ai kaga mun handling ɗin abin, mun riƙe abin, tafiyar da abin yanda ya kamata. Amma shi ne muke cewa ai ba za ka baro malantaka ka zo ka shigo cikin siyasa kuma ka ce a'a abin da ake wa 'yan malamai kai ma shi za a yi maka. Ai abin da yi masa yanzu ai ya so ne masa kamar 'yar sitata ce ya zo, kamar za ka ci abinci ne a ɗan sa ma fruit ka ɗan sha. Ai duk abin da muka yi shi Malam Fantami menene bai faɗa a kaina ba. Yaran mu har tarran shi suka yi a Kano za su ƙwanƙwashe shi ai. Wannan darajar malantakar ɗin ita ce ta sa aka kare shi. Saboda haka ga a lokacin nan ma shi da kansa yake cewa daɗe yana siyasa. Ashe tun wannan lokacin ɗan siyasa ne yake hawa minbari yake zagin mu, wanda ni kaga yana ɗaya daga cikin wanda ya zage ni, wanda kuma a lokacin yaran mu suna gurin. A lokacin aka yi min waya na ce kar su ce komai, kar su yi komai. Haka suka yi, suka tashi aka yi ta zagawa akan na faɗi abin da ni fahimta ta a rayuwa ta abin da yake ya shafi waɗansu ƙwari da sauransu, ya mai da shi yake zagi. To kaga ya fito da kansa, ashe dama ɗan siyasa ne. Ina fata shi kansa malam, ina fata ba zai ta Fantamin shi ma ya gama yin wasu abubuwa kuma ya zo ya shigo cikin siyasa. Yanzu kamar shi wannan malami kaga Allah yana ikonsa. Duk jama'iyyun duniyar nan ba wacce ya fito ya zaga sai PDP. Yanzu ya zago kuma kaga ya shiga PDP.